Jama'a masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye muna fada mai martaba sarkin lafiya a yayin da muna tare da sarkin dogaren sarkin lafiya. A sarkin dogare ya zaka fayyace mana farin cikin da kuke dauke da shi ku dogare na fadan sarkin lafiya dangane ga cikon mai martaba sarkin lafiya shekara 5 kan mulki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu alayka tsira ga Annabi Muhammadu. Muna godiya na farko ga Allah. Muna godiya ga Annabi Muhammadu. Muna godiya da wannan ranar da muna ciki na farin ciki na cika shekara mai martaba sarkin lafiya shekara 5 karagan mulki na iyaye da kakanni. Ubangiji muna mushi fata na alheri, Allah ya ja kwane shi inda magabata suka gama lafiya, Allah ya sa ya gama aka shari da funa, Allah ya tsare mushi. Muna farin ciki duk wani sarakuna na Najeriya, manyan sarakuna ba wannan bai halarci wannan biki ba mu da abin da mu ce sai godiya. Muna fatan Allah ya ja kwana, Allah ya sa gama lafiya. Akwai manyan sarakuna suka zo wannan abu, akwai mutane da dama daga daban-daban suna na. Muna cike da farin ciki ba mu da abin da mu ce yau nan. Muna godiya, Allah ya saka. Na gode sosai.